Adam A. Zango ya sake auren jaruma a cikin masana'antar Kannywood. A yanzu haka dai babu labarin da yake faman ya mutse kafafen share zumunta face batun Adam A. Zango, wacce a yau din nan muka samu labarin cewa Adam A. Zango fa ya yi auren sirri wanda kowa cikin Kannywood ma ba kowa bane bai sani. Bayan wannan labari ya fita na cewa Adam A. Zango ya aure Maimuna wacce take shirin fim ɗin Garwashi, wanda sanin kowa ne wannan jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood, kuma jaruma ce wacce take faman ya mutsa ado ko a cikin shirin fim ɗin na Garwashi, wanda duniya ta shaida Adam A. Zango fa ya aure ta. A yanzu dai muke samun labarin cewa wanda a yanzu haka za mu kawo maka wani cikakken faifan bidiyo wanda za ku ji yanda wani daga cikin masana'antar Kannywood wa'ana abokinsa shi ne bayyana mana wannan abu, wanda a yanzu haka za mu kawo maka wani cikakken faifan bidiyo wanda kai ma sanin kanka za ka tabbatar da cewa Adam A. Zango fa auren sirri domin baya so kowa ya sani. Sai dai muna gani roƙonka cewa dai da idan wannan ya kasance shigarka a cikin wannan kafa ta mai albarka na farko tashar labarai TV, muna gani roƙonka cewa za ka daure ka dangwala mana alamar subscribe kamar haka, sannan sai ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa don samun zafafan labaran namu dai da nusu da zarar mun dora. Bayan ka dangwala mana alamar subscribe da kada ka manta da kai lokacin bidiyon namu ka dangwala mana alamar like don mu tabbatar da ayyukan da muke kawo maka suna faɗakar da kai sannan kuwa suna ilmantar da kai. Bayan wannan labari ya fita na bayyana cewa Adam A. Zango ya yi auren sirri wanda ko a cikin masana'antar Kannywood din ba kowa bane bai sani, wanda tabbas sai gashi a yanzu nan daga shafukan share zumunta musamman ma manya-manyan abokanansa irin su Lilin Baba da kuma Baba Sadiq da kuma bangaren su babban abokin nasa Watkam Alinuhu shine ya bayyana hoton Adam A. Zango da hoton wannan jaruma a cikin shirin fim ɗin Garwashi ma'ana Maimuna, sannan ya bayyana cewa tabbas Allah ya bada zaman lafiya abokina kuma Allah ya haɗa kanku. Haka dai Alinuhu ya bayyana a cikin shafin nasa na share zumunta, sannan ku za ku ji wanda shi ma kansa Adam A. Zango ya wallafa wannan hoto nasa da kuma hoton amaryar tasa mai suna Maimuna wanda ya bayyana a shafinsa na Twitter kamar yadda ya sa hotonsa kawai abin da ya saka a saman bidiyon congratulation, ma'ana dai Allah ya bada zaman lafiya, wanda ya bayyana cewa yana munna da hakan. Sanin kanku ne dai Adam A. Zango a cikin masana'antar Kannywood ya jima domin ba yaro bane ba a cikin masana'antar ta Kannywood, domin ya fi shekara 12 ma yana harkar fina-finai ta Kannywood, wanda kamar yadda duniya ma ta shaida kuma babu wanda bai san wannan jarumi ba mai suna Adam A. Zango, wanda a baya ma ya taɓa yin azzar da jimawa, amma ku a yanzu haka ya samu lafiya domin tabbas a yau din nan ma aka ɗaura auren Adam A. Zango da Maimuna jaruma ita ma a cikin masana'antar ta Kannywood. Masu kallon mu da masu ranmu dai a nan muka kawo ƙarshen labaran namu. Ku dai kada ku manta da dangwala mana alamar subscribe kuma dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa don samun zafafan ayyukan namu da su da zarar mun ɗora. Mu dai fatan mu Allah ya bada zaman lafiya ya kuma shige gaba kan wannan lamari na Adam A. Zango.